to faka shi nan sai mai rabo dan kowace dubu ɗaya in baka ban 600 ba zaka ban 500 in dai har kana san kashi kuma ba haka ba ka bar ni da abuna bismillah Allah salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah launi barka dai lafiya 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 kallon wallahi na ka dan ce min 100 ne 100 100 katin nakan visa ne ko bob ne ko kuma master ne kai gane maka to amma ka san kowane naira 1500 ne haba mallan 500 ko tare da kai maka nemo kudin ne haba dan zamani wannan kudin da kake gani a yau kashin nan sai mai rabo zaka sa in mai da taji na 600 a 1000 zaka ce min tare muka nemi kudin na san tai aka sa mu kudin kai madan alquran bazan bada naira 50 a 100 ba kuma ya ka cire min kudin nan kai ni kake matsawa kana ce sai an cire ma to alquran bazan cire ba in ga uban da zai cire ma kudi anan kudin dole ne ko kai ka nemo min su ga rike katin ka kai ka san ko ni waye na sani mana kai banza ne mu ba banza ba kai miye to ni ma'aikaci ne to ai mallan irin wannan ai bayani za ka yi da wuri amma ka zo ka ni no ni nawa ma kace za a cire ma ye 100 za ka cire min azzalimin banza azzalimin wofi kawai kai dade gashi ya hakuri gashi kai dade gashi an kai dade ko dan 10,000 ba za a ban a ciki ba baka da hankali dan ka cire 100 ka ce sai na baka barawun banza barawun gobe ba za a bayar ba je ka Allah ya dare Allah ya dare hanya kai alquran daga kan wannan mutumin na tashi ni tunda na fito muka hadu da kabari a hanya daga nan na san ban fito da kasa'a ba alquran daga wannan ba wanda zai saki samun naira na tashi sai gobe sai bayan sati biyu